wannan rayuwa addu'a ita ce mafita kawai. Ha, wa abin da za mu she sai dai mu she Allah ya samu dace. Aradu. Amin Jauro. Yarinya gare shagamu. Yarinya gare shagamu. Da karfi. Ni nake da karfi tirela. Na daga tirela ta kai 20. Ai dole ne in ƙara so in ba ku labari. Ba mu labari. Ai dole so ba ku labari. Ai ni din nan da kuke gani tun da nazo zan ba ku labari ku sha. Zan ba ku labari daki ku sha ku ji daɗi. Let's go! Wallahi tallahi. Ni din nan da kuke gani na ja da mutane kala-kala. Na ja da 'yan bijilin. Na ja da 'yan sanda. Da tsaba ƙarfi na wani mobile na dakan mabaki. Na ja da sojoji akalla sun kai su biyar. Da na daki wani soja fa kai na gaya muku wannan magana ne. Ai ni dinan da kuke gani ƙarfi ne da ni. Baya musantuwa. Thank you very much. Me kike cewa da? Lahi wasu akuyoyi na gani sun kai su 4,000. Let's go! Na kore su daga can. Ina taba ku. Ai ku manya ne wallahi talla dan Allah dan Annabi ka yawo. Dan girman Allah ka yawo. Dan Allah dan Annabi ka yawo. Gaji. Kai hakuri dan Allah dan Annabi. Kai hakuri. Sai kai tsallan kwado. Dan girman Allah ka yawo. Kai hakuri dan Allah ya tsallan kwado. Zan sara ma ba kai ba. Sai kai tsallan kwado dan girman Allah ka yawo. Sai kai tsallan kwado dan girman Allah ka yawo. Allah dan Annabi zan yi sara masu. Dan Allah dan Annabi kai hakuri. Allah dan Annabi kai hakuri. Kai hakuri dan